الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ومنه وكرمه تتنزل البركات والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا ووفقنا لما تحب وترضاه يا أكرم الأكرمين. Jama'a masu kallonmu da kuma masu sauraronmu ta wannan kafa ta DITV da kuma kafar Alheri Radio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na majalisar malamai sirrin sashen addinin musulunci na DITV da Alheri Radio. Muna fata ƴan uwa masu bibiyar mu za a yi hakuri da ɗan tsaikon da aka samu. Bisa ɗabi'ar shirin, kamar yadda masu kallonmu da sauraro suka sani, shiri ne da yakan zo muku daidai wannan lokaci a daren Alhamis ko daren Juma'a yinin Alhamis ƙarfe 9, wanda yake da ɗabi'ar sa'o'i guda biyu cir kai tsaye. Mukan gayyaci malamai daban-daban bisa matashar magana daban-daban da muka roƙe su da suke zuwa su yi mana darussa daban-daban, kuma daga ƙarshe mukan ba da dama ga masu kallo da sauraro don shigowa cikin shirin ta hanyar buga wayoyi da za su yi tambayoyi ko neman ƙarin bayani ko matsokaci a bisa matashar maganar da malam ko malamai ɗin suka yi mana darasi a kowane mako. Cikin hikima da ni'ima da falalar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan shiri na Darul Hadis na wannan yammaci wanda ya zamo Alhamis 11 ga watan Safar. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 444, wanda kuma ya dace da yinin 8 ga watan 9, wato watan Satumba na miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi masalatu wassalam shekaru 2022 bisa lissafi na kalendar Gregory. Mun sami bakuncin ɗaya daga cikin malamai da Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da ni'imarsu a wannan nahiya tamu, wanda kuma zai kasance tare da mu insha Allah a wannan zama a kuma tsawon sa'o'i biyu na ɗabi'ar shirin. Muna tare da Sheikh Dr. Nasir Yahya Abubakar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya yi mana gudunmawa, Allah ya sa gaba lafiya. Allahumma amin. Kamar yadda masu kallonmu suka ga Dr. ba su sauraronmu kuma ta kafofin radio da sauran kafafen da shirin yake zuwa musu sun ji maganar Dr. Babako bane a cikin shirin, kamar yadda Babako bane a kafar DITV dama waɗansu kafafe waɗanda sukan yaɗa shirye-shirye da yaɗa manufofi na addini da tarbiyya. Dr. shi ne director kuma shugaba na makarantar nan ta Al-Ma'ali International Academy wacce take a Kinkinau a Kaduna, a jihar Kaduna a arewacin Najeriya, kamar yadda shi ne coordinator na makarantun Al-Qur'ani mai tsarki na Afirka waɗanda suke da cibiya a ƙasar Malaysia. Haka ne Dr.? Na'am. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Cikin hikima da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, yau insha Allah mun roki Dr. da ya wannan shiri na majalisar malamai wanda Alhaji Dr. Yahuza ya shi yake ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin. Mun roki Dr. da ya yi mana darasi a bisa abin da ya shafi matashar maganar da muka sanya wa suna alaƙa ko yadda ya kamata musulmi ya mu'amalanci Al-Qur'ani. A taƙaice, kamar yadda
aka sani cewar alqur'ani mai tsarki sako ne na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga ƴan adam da ma aljin masako cikakke kammalalle wanda ya kunshi dukkan abinda dan adam da aljanu suke bukata domin yin rayuwar su kaco kam rayuwar da ta shafi alakar su da Allah da rayuwar da ta shafi alakar su da kansu da rayuwar da ta shafi alakar su da waɗansu da suke rayuwa da su sawa'un ƴan adam ne ko dabbobi ko ma muhalli da duniyar ta shi gaba daya shi dan adam da aljani da kuma yadda rayuwar za ta yi mushi kyau anan da ma makoma to yana da kyau kwarai a rinka tunasar da mu muhimmancin wannan sako da wajibcin yadda ya kamata mu mu'amalance shi da yadda ya kamata a yi aiki da shi da yadda ya kamata mu karanta shin a karatun shi da bibiyar abinda sakon yake nufi ko yake cewa ko maganar da Allah subhanahu wataala yake yi da mu ta hanyar wannan sako na ƙarshe na Allah subhanahu wataala ga ƴan adam da aljanu wato ga duniya baki daya insha Allah a takeice wannan shine darasin namu wato alaƙar mu da alqur'ani kenan da kuma yadda ya kamata mu'amalance alqur'ani mai tsarki din tare da Sheikh Dr. Nasir Yahya Abubakar karamakallahu na'am na'am بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أنقوا ما سكلموا ما سبيبيموا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kamar yadda sanarwa ya gabata zamu yi bayani tsokaci akan alakan mutum musulmi da alqur'ani mai girma da kuma ta yanda ya gamata wato ya mu'amalarci littafin Allah subhanahu wataala alqur'ani mai girma na'am a farko kowane mutum musulmi ya gamata ya san cewa lalle alqur'ani littafi ne na Allah subhanahu wataala maganan sa ne wanda aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam wanda tun farkon Qur'ani zuwa karshen sa wato duka an nakalto maza shi wato da tawatur wato adadi na mutane da dama suka cirato mana alqur'ani ko suka ruwaito mana shi tun daga farkon sa har zuwa karshen sa tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul nasi sannan kuma ana karanta shi ne wato domin bautan Allah subhanahu wataala sannan alqur'ani mai girma wato babu lokacin da za a ce an kai na daina aiki da shi ko daina karatun sa shi yasa al-imam ash-shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi yayi ishara haka a cikin qasidar sa ash-shatibiyya wanda take magana akan qira'atu saba وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلة وأن النفر كوكينا تبنغرا منين الشيء القرآن كما دكتور نعم كتشي باب ونلوكتشي نعم إذا أكي نعم أتشي أندينا نعم أكيد القرآن أندينا أكيد القرآن با نوان زامنيني كو نوان لوكتشي banda wani lokaci ba na'am gaskiya wani bangare bane kenan banda wani bangare gaskiya ne littafi ne wanda aka saukar da shi ga dukkan wato mutane musulmai kowa ya wajaba a gare shi yayi riko da shi kuma ya karanta shi kamar yadda zamu yi cikakken bayani na'am na'am to shi yasa kowa ya san mas'alan da ta faru akan har al-Imam Ahmad bin Hanbal wanda aka yi ta azabtar da shi akan dole sai sun yadda cewa alqur'ani wato halitta ne ba magana bane na Allah subhanahu wataala amma suka cize suka yadda da wannan aqida wanda take mara kyau to saboda haka shi alqur'ani mai girma wato littafi ne saukakke kuma magana ne na Allah subhanahu wataala abu na biyu shine kowane mutum musulmi ya gamata wato ya so alqur'ani a cikin zuciyarsa
sannan ya kasance yana da matsayi a cikin zuciyarsa, yana girmama shi, yana wato ihtiramin sa, yana ba shi matsayin sa. Saboda athari da ya tabbata daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala an, Allah kara masa yadda, Abdullah ibn Abbas yake cewa idan kana so ka san cewa kai kana son Allah subhanahu wata'ala ko baka son sa, to kai dubin alaƙan da ke tsakaninka da littafin sa Alƙur'ani mai girma. Idan ka samu cewa Alƙur'ani a cikin zuciyarka wato yana da matsayi, kana girmama shi, kana son shi, saboda shi littafi ne na Allah subhanahu wata'ala, to lalle kai ma kana son Ubangiji kenan. Tunda kaga ba zai taɓa yiwuwa a maganan Allah a ce baka son shi kuma zaka ce kana son Allah subhanahu wata'ala ba. Duk wanda yace yana son Allah, to dole ne zai so Alƙur'ani maganan sa, kuma ya dauke shi da daraja da kima, yana girmama shi, yana ganin yana da matsayi sosai. Tunda Ƙur'ani ya kunshi abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya umurni a aikata su, da kuma wanda yayi hani game da aikata su. Shi yasa daga cikin maganganu na baitoci wato waƙai na Larabawa wanda ake ruwaitowa a cikin littafin Diwanu Ash-Shafi'i wanda ake jingina shi zuwa ga Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alai, yake cewa duk da wasu malamai sun yi cekace akan wannan diwanin ta Imam Ash-Shafi'i ne ko ba ta Imam Ash-Shafi'i ba, a takaice ne a ciki ya kawo wasu baitoci waɗanda suke da alaƙa da wannan. Yake cewa ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha mahalun fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Na'am. Ba zai taba yiwa mutun yace yana son Allah subhanahu wata'ala amma kuma baya aiki da littafin sa ba, baya son littafin sa kuma yana bin umurnin da ke cikin Alqur'ani, kuma haka yana hanuwa akan hanahanan da Alqur'ani wato yayi hani akan su. Na'am. To shine yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, inda son da mutun yake yi mashi Allah da gaske ne, to zai rike wato maganar sa sosai, ya dinga aiki da shi, yana lura da abubuwan da ke cikin sa. Tunda shi a ka'ida idan aka ce akwai soyayya tsakanin bangarori guda biyu, zaka ga ba zai wannan bangaren ba zai so ya saba ma ɗayan bangaren ba, in dai son na gaske ne kenan. Sai abu na gaba, za ka ga so ake a tarere a farantawa juna rai. Na'am, gaskiya ne. Na'am, abu na gaba shine ya gamata kowane mutum musulmi wato ya duƙufa wajen koyan Alƙur'ani mai girma, sannan da sanin ilmomi da suke da alaƙa da shi, sannan bayan haka ya ƙoƙari, bayan ya samu wani kaso na ilimi, shi ma ya ƙoƙarin koyar da wato littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya dinga kiran mutane zuwa ga riƙo da Alƙur'ani mai girma, kuma ya ɗau Alƙur'ani shi ne babban abin da zai samu kusanci wajen karatunsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya tabbata hadithin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin sahihul Bukhari, hadithin Uthman bin Affan, wanda da dama wannan hadisi ne wanda yake sananne. Manzo Allah yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wato mafificinku a cikin al'umma gabaki daya wanda yafi ku daraja da falala da qima shine wanda ya koyi alqur'ani, bayan ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi, wato yana karantar da shi a kowane lokaci. Wannan abun ban mamaki, kamar yadda malamai ma'abuta ilimi suka ishara, dukkan wanda suka rawaito hadisi nan wato ya zo ta hanyoyi da dama, wanda suka rawaito shi za su kai mutane 20 da wani abu zuwa 30, amma dukkan su madar dan hadisin yana tukewa ne zuwa ga Uthman bin Affan. Sannan al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alai yayi wani ta'liqi ne ban sha'awa lokacin da yake sharhin wannan hadisin. Abu Abdurrahman As-Sulami wato Abdullah ibn Habib rahmatullahi ta'ala alai, wanda ya karbi karatunsa daga manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin su Abdullah ibn Mas'ud da su Ali ibn Abi Talib da su Abubakar Siddiq da sauransu, yake cewa lokacin da naji wannan hadithin na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na bar dukkan wasu abubuwa na rayuwa
na duƙufa wajen koyar da alƙur'ani mai girma wato dukkan wasu ayyuka na duniya ya bar su da yaji annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu mafificin ku daraja da kima da falala a cikin al'umma gabaki daya shine wanda ya koyi alqur'ani Allah ya sanar da shi littafin sa sannan bayan ya koyi alqur'anin kuma yayi ta kokarin koyar da shi tsawon rayuwarsa wanda al-imamu al-hafiz ibn hajar al-asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi a sharhin wannan hadithin yake cewa idan aka yi tibarin cewa Abu Abdurrahman Sulami ya fara koyar da alqur'ani mai girma tun karshe-karshen lokacin Uthman bin Affan har zuwa farko-farkon lokacin Hajjaj bin Yusuf zai kasance yana da shekara wajen 30 da wani abu yana koyar da alqur'ani wuri daya zauna yace fadhaka aq'adani maq'adi hadha fadhaka aq'adani maq'adi hadha wannan hadisin na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da naji shine wanda ya zaunar da ni wannan wuri da kuka gani na samu wajen shekara 30 da wani abu bana wani aiki in ba koyar da littafin Allah subhanahu wataala ba idan aka yi itibarin cewa wato daga farkon lokacin Uthman ne zuwa ƙarshen lokacin Hajjaj bin Yusuf to shekarun sun fi haka yake cewa ya kai kusan 60 da wani abu wanda babu abinda yake in ba koyar da littafin Allah subhanahu wataala ba sannan haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alai karshe-karshen rayuwarsa kamar yadda Ibn Rajab yayi bayani da ya kalli littattafan da ya wallafa ya ga tarin littattafan da ya rubuta masu yawa dimbin littattafan da ya rubuta sai ya fashe da kuka yake cewa ya laitani qadaitu amari fi khidmati kitabillahi azza wa jalla badalan min hadhihi alkutub ina a ce maimakon waɗannan littattafai da na rubuta da rubuce-rubucen da na yi ta yi ina a ce wannan lokacin na ba da shi ne kawai banda wani aiki in ba koyar da littafin Allah subhanahu wataala ba to idan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi haka to kaga wanda ba shi ba shi ya fi cancanta ya yi wannan tunanan to saboda haka lalle alqur'ani mai girma kowane mutum musulmi ya gamata a rayuwarsa ya kokarin sanin sa tun daga iya karatunsa da sanin ilmomi da suke da alaka da shi haka hadisi ya tabbata cikin sahih muslim manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda ya kware wajen karatun alqur'ani kikkiawan kwarewa wato yana tare da mala'iku masu biyayya ga Allah subhanahu wataala wanda kuma yake karanta qur'ani yana bashi wahala wato bai kware ba wa huwa shaqun alaihi falahu ajran yana da ladaju na karatun nan da wannan wahalan da yake sha wajen wato kokarin iya karatun alqur'ani mai girma kaga wannan yake nuna mana matsayi da girma na wanda ya koyi alqur'ani mai girma kuma bayan ya koye shi wato yake karanta shi kuma yake kokarin wato koyar da shi haka alqur'ani mai girma wato babu abinda mutum zai samu kusanci da shi wato ya kusa ya samu kusanci idan ya karanta shi zuwa ga Allah subhanahu wataala irin alqur'ani mai girma babu shi alqur'ani ne wanda idan ka karanta shi zai ƙara maka imani kamar yadda Allah ya bayani innamal mu'minuna alladhina amanu idza dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun wato su mu'minai yayin da wanda suka yi imani da Allah yayin da suke karanta alqur'ani sai kaga suna imani na karuwa cikin zukatarsu wajidat qulubuhum suna samun wato firgici da abin nan razana zuciyarsu sai tana sanyi tana taushi tana tsoro wato khushu'i yana samunta sannan wa idza tuliyat alaihim ayatuhu idan aka karanta musu ayoyin alqur'ani zadatuhum imanan sai kaga imanin suna karuwa to babu abinda mutum zai karanta wato ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala irin alqur'ani mai girma saboda haka al-imamu shatibi hatta a cikin qasidarsa ya isharar haka wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hiblal ida mutahabbila wato alqur'ani mai girma shine kamar wani tsani wanda yake sada mu da wato ubangijinmu wanda idan mutum ya karanta shi zaka ga duwan wani ma'abucin alqur'ani zaka ga wato yana da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala saboda shi dare da rana yana mu'amala ne wato da magana Allah subhanahu wataala
musamman idan ya san ma'anar sa kamar yadda zamu ƙara bayani akan wannan gaba nan gaba insha Allah ta'ala. Na'am. To saboda haka kowane mutum musulmi wato ya gamata ya kokarin koyan alqur'ani mai girma bayan ya koye shi kuma ya koyar da shi kamar yadda su Abu Abdurrahman Sulami suka yi a rayuwar su haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su Abu Bakr as-Siddiq su Umar su Ali ibn Abi Talib su Uthman da wanda su suka zo wanda suke kasa da su ira su Abdullah ibn Mas'ud da su Ibn Abbas za ga babu wato abinda suka yi riko da shi a lokacin wato irin alqur'ani mai girma sai sunnah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba wanda ya gamata kowane mutum musulmi wato ya sanya shi a rayuwarsa akan alaka dake tsakaninsa da littafin Allah subhanahu wataala da kuma yanayin mu'amalarsa shine wannan karatu da muka yi bayani wanda ya gamata kowane mutum musulmi ya dage damtse wajen sanin littafin Allah subhanahu wataala shine ikhlasi. Wato ikhlasi wajen karanta alqur'ani mai girma. Mun yi bayanin cewa babu abin da zai kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala wato irin karatun alqur'ani kamar yadda Khabbab ibn al-Arat radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da ya rike hannun wato Farwa ibn Nawfal rahmatullahi ta'ala alayhi yake cewa kasance kai kokari ka samu abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala sai yake ce masa kuma babu wani abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah wanda Allah yake son sa irin littafin sa. Wannan haka aka ruwaito daga wannan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Khabbab ibn al-Arat. To bayan wannan ana so wato da anan doctor maganan koyan shi din nan. Na'am. Kenan to dole ne sai mutun ya sauke alqur'ani kenan wurin wannan koyan ko kuwa koda bakin adadin abinda ya samu bakin nan zai rinka karantawa ko ku sai dai ya sauke da kai rinka karanta shi ga baki daya. Eh za mu kara bayani akan wannan nan gaba insha Allah ta'ala. Na gaskiya abinda ake so shine kowane mutum musulmi yayi kokari wato ya iya karatun alqur'ani dukkan sa hadin shi ga baki dayan sa koda bai samu dama haddace shi ba amma ga wanda ya samu iko ana so yayi kokari ya haddace alqur'ani ga baki dayan sa. Wannan falalan shi zai kasance yafi samun lada mai girma da falaloli wanda ayoyi da hadisi suka yi bayani na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan mutum Allah bai masa muwafaka da haddace shi ba ko kuma wato sauke shi a duka to yayi kokari ya san koda ayatul ahkam kamar yadda malamai ma'abuta ilimi suke bayani aqalla ya san ayoyi na ahkam ya san ya haddace su ya san ma'anonin su kuma saboda su ne za su taimaka masa gudanar da rayuwarsa wato akan tafarki na addinin musulunci su ya suke wadannan ayoyi. Eh idan aka ce ayatul ahkam ire-iren su al-Imam Sabuni suna da littafai akan al-ayatul ahkam ayoyi da suke bayani akan hukunce-hukunce da wasu surori cikin alqur'ani mai girma waɗanda suke bayani akan hukunce-hukunce na mu'amala zamantakewa auratayya da hurda da mutane da sauransu. Wannan wani mawdu'i ne mai girma shi ma ina fata ana tare da to koda waɗannan ayatul ahkam din kamar yadda malamai ma'abuta ilimi suke cewa misali yanzu ga kowace mace yarinya a budurwa ya gamata a ce kafin ta yi aure wasu surori a cikin alqur'ani kafin a kai ta aure ya gamata ta haddace su ta san ma'anan su saboda su zai ba ta daman kikkiawan mu'amala da ita da mijinta ire-iren suratul nisa da suratul talaq da suratul hujurat da suratul talaq waɗannan da suratul nur waɗannan surori da dama daga cikin malamai ma'abuta ilimi suna ce a kwadaitarwa ga kowace yarinya kafin ta yi aure ya gamata ta san waɗannan surori ta bangaren tafsirin su ma'anonin su da kuma haddace su da iya karatun su ta yanda za su taimaka mata wajen rayuwarta na zamantakewa tsakaninta da mijinta. So kamar da yadda muka yi bayani cewa malamai sun yi wallafe-wallafe akan wannan babi ne. طيب
mukoma abin nan abu na gaba wanda ya gamata kowane mutum musulmi ya sanya shine a rayuwarsa ta bangaren mu'amalarsa da alqur'ani mai girma shine al-ikhlas akan wato ya sanya cewa wannan koyon alqur'ani da muka yi bayani wanda yake da muhimmanci kowane mutum musulmi ya koye shi ya koyar da shi ya iya karatunsa ya kira mutane zuwa gari ko da shi shine yayi wannan bil ikhlas wato dan Allah subhanahu wataala ba wai yayi wannan juhudin kokarin iya karatunsa da sanin ma'anansa don a yabe shi ba idan mutum yayi haka to lalle ranar tashi alqiyama zai yi hasara sosai zai shiga cikin masu hasara lalle shi duk aikin da mutum zai yi ba ma karatun alqur'ani ba dukkan wata ibada ana so wato mutum ya gina ta akan ikhlasi wato yin dan yi domin Allah subhanahu wataala ba don a yabe shi ba a ce kai duk Najeriya ko duk duniya babu wanda yake wannan iya karatun alqur'ani ko kuma ya fi shi sanin alqur'ani wannan idan mutum yayi haka to baya da lada al'amuransa wannan karatun da yake to dole ne kaman musabaka da akan yi na'am duk wanda zai zo ya kan so a ce yafi waɗanda duk suka yi musabaka din da su a wannan gaba ko kuma a wannan mataki da yayi musabaka na'am wataƙila ma har ya so abokin karawar shi ila ya dan zami ta wani bangare yanda shi in yazo na'am zai samu misali daraja da tafi na wancan to a wannan ya za a kira wannan shi kuma mutum abin da zai so shi ma wannan wani maudu'i ne wanda malamai sun yi ce kace sosai akai akan har na wannan zamanin farko dai ni ina tare da malaman da suke ganin halar sun yi musabaka alqur'ani ne girma daga cikin su akwai babban malami sananne a duniyar ilimi al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayh a cikin littafin sa Minhajut Talibin da dai sauran littattafansa yayi ta ishara akan halastin musabaka na alqur'ani ne girma da dai sauran malamai magabata to sai dai musabaka ta wannan zamani wato musamman wasu kasashe ta canza salo wato daga asali musabaka an yi forming dinta ba don komai ba domin ta ƙara ma matasa da kuma yara masu tasowa wato himma wajen riko da alqur'ani da koyansa da kokarin ƙwarewa wajen karatunsa shine asalin hadafin musabaka to ya sai dai musabik din zai kauce ma wannan kila abinda zai bata mushi wannan aiki gagari to nan ne matsala shi yasa da dama daga cikin yanzu malamai hatta mu'asirun na wannan zamanin wasu ke gana ga manya balagaggu wanda suna ba sa ganin halascin ta saboda ga yara ƙanana tunda zai ƙara musu himma saboda mafi yawanci waɗanda suke yawa su yara abin su na gasa ne yawa na gasa ne yawa amma su manya kowa ya san da mafi yawanci shi idan abin da zai shigar da shi kwaɗayin ƙila motan da za a bada ko kujeran hajji ko umra to kaga ta canza salo daga asalin manufar wato sanya musabaka sai ya kasance kowa wannan idan ya hau Allah Allah yake har fata yake so yake yaga an yi ma dan uwansa danja wato ya cije yayi kusurta yanda shi idan ya zo ba ma ki zai iya doke shi ko ya buge shi ya zo ya yi na ɗaya haka misali ta yanda shi zai samu wannan kyautar na'am ta dai akwai dai kwamacala sosai yanzu a cikin al'amarin musabaka ga baki daya to shi yasa da dama daga cikin malamai yanzu suke ganin ga manya ya gamata su nisance ta su nisance musabakar wato zai fi musu alheri amma ga yara masu tasowa wanda su dama ba su da wani wayau to yin ta gare su zai ƙara musu himma sosai wannan wani babi ne dai shi ma wanda yake mai girma sosai wanda nan gaba idan muka samu lokaci za mu iya ware masa zama nasa insha Allah ta'ala to saboda haka ikhlasi din da muke magana akai hatta su din kaga saboda matsalan ikhlasin shi yasa wasu malamai suke ganin harafin ta yanzu ita karan kanta wato musabaka din duk aikin da mutum zai ya gamata ya sanya tsoron Allah subhanahu wataala yasa zai yi ne domin sa sannan kuma yayi shi gurgurdan koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yasa Allah yake cewa ma umiru illa liya'budu Allah
مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة كما الله يكتب قدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا الله يصري مدد الشياتكم وأن تفركي تسبي لك كرنت القرآن يا جماعة متون karatun alqur'ani da sauran ibadu ya sanya zai don Allah ya tabbata hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin sahihu muslim a ranar tashin alkiyama daga cikin wadanda za a tura su cikin wutan jahannama akwai makaranta alqur'ani da kuma wato malamai wanda suka yi karatun ilimi mai zurfi na addini wanda ba sa aiki da shi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana bayani cewa idan aka tada wato mahaddacin alqur'ani da kuma malami wanda Allah ya masa baiwan ilimi madaran ilimi idan ba su yi aiki da alqur'anin ba da ilimin Allah subhanahu wataala zai tuna musu wannan ni'iman idan ya tuna musu sai ya ce baiwan da aka maku na ilimi da na alqur'ani me kuka yi da shi sai su ce lalle mun koyi alqur'ani mun koyi ilimin addini kuma mun koyar da shi ace dan wa kuka yi sai su ce dan kai muka ya Allah sai Allah ya ce kadhabt sai Allah ya ce kai ƙarya ba dunni kai ba kai wannan karatun ne domin a yabe ka ace duk Najeriya ko duk duniya babu mai ilimi ko makaranci kaman ka kuma an yabe ka din an faɗi abin da za a faɗa na yabo akan ka sai Allah subhanahu wataala ya ce a dauke shi a tura shi cikin wutan jahannama kaga wannan akwai hatsari sosai shi yasa duk wanda Allah subhanahu wataala ya masa baiwan ilimi da kuma sana alqur'ani to lalle ya gamata ya kasance ya sifatta da sifofi wanda za mu ƙara bayani a kansu babba shine ya kasance wato ya san ikhlasi yi domin Allah ba don a yabe shi ba kada ya damu da maganar mutane abu na gaba shine kowane mutum musulmi ta bangaren alaka da mu'amalar sa tsakanin sa da littafin Allah subhanahu wataala ya gamata ya kasance al-muhafaza ala tilawati wa tartilihi kowane mutum musulmi a doran duniya ya gamata ya kasance yana kokarin karanta alqur'ani kullum ya kasance yana da wani adadi na hizibs wanda zai dinga karanta su a kullum wato izuzuka imadi ya kasance yana soki alqur'ani duk kwana uku wannan shine abin da aka fi so kwana uku duk kwana uku su kullun zai kamar izu kamar izu 20 idan ba zai bai samu daman soki alqur'ani duk kwana uku ba to ya kasance duk sati zai soki alqur'ani idan ba zai samu daman soki alqur'ani ba to ya kasance duk sati yayi kokari kada ya wuce wata daya manyan malamai irin su al-Imam an-Nawawi sauran suke cewa duk wanda ya kasance wata cir yana wuce masa bai sauki alqur'ani ba to wannan yana cikin wanda wato basu ba alqur'ani kulawa ba a rayuwarsu littafin Allah subhanahu wataala diruntsi ya gamata mutum kada ya wuce wata daya bai sauki alqur'ani ba alalle hadisi ya tabbata na Abdullah ibn Amr ibn al-As wanda yazo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman izo biyu dai na'am tun ya karanta kenan kullun izo akalla kenan akalla akalla amma abin da aka fi so akalla ko bai samu daman kwana uku ba kada ya wuce sati bai sauke shi ba a gaskiya kamar yadda hadisi Abdullah ibn Amr ibn al-As ya isharar haka kuma malamai wajen sharhin wannan hadisi wato duka sun yi wannan bayanan shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin abubuwan da ake ruwaitowa daga gare shi duk da ba hadisi bane amma an ruwaito a littattafai na malamai ma'abuta ilimi shine duk sati baya wuce masa sai ya sauki alqur'ani mai girma har suka yi formula wato yanda yake karatu suka yi formulan saukan annabi fami ashwaq wato ranan farko yana farawa ta daga suratul fatiha idan ya fara ba zai tsaya ba sai karshen suratul nisa'i rana na biyu idan ya fara daga suratul ma'ida ba zai tsaya ba sai karshen suratul tauba rana na uku idan ya fara daga suratul tauba yunus ba zai tsaya ba sai karshen suratul nahli farkon suratul isra'i rana na hudu idan ya fara daga farkon suratul isra
ba zai tsaya ba sai suratul shu'ara rana na nawa kenan na na hudu kenan rana na biyar idan ya fara daga shu'ara ba zai tsaya ba sai karshen suratul yasin sai rana na shida idan ya fara daga wassafati saffa ba zai tsaya ko ina ba sai karshen suratul hujurat rana na bakwai daga qaf zuwa nas wannan haka aka roito cewa wannan shine murajaan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk sati sai ya sauke alqur'ani mai girma to haka ya tabbata daga magabata ire-iren su al-imam hamza az-zayyat wanda yake shine qari'i na shida shi ya dau shekara 40 kullun sai ya sauke alqur'ani mai girma kullun shekara daya har shekara 40 har ɗaya daga cikin magabata kamar yadda nake karantawa a tarihinsa yake cewa ban taba tsammanin Allah subhanahu wataala zai dauke ma ƴan ƙasan Kufa bala'i da masifu dake damun su ba in ba sanadiyan al-Imam Hamza az-Zayyat ba saboda kusancin shi zuwa ga Allah subhanahu wataala da kuma karatun alqur'anin sa dan kasuwa ne amma hatta sana'an mai yake daga Kufa ya kai kasashe wanda suke gefen Kufa ire-iren su Basra da su Sham da sauran su wato kasan Syria amma a kasuwancin sa a hanya haka za shi yasa al-Imam Shatibi ya isharan haka wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman sabura lilqur'ani murattila wato sabur ala wazni fa'ul wanda yana cikin auzanul kasra kamar yadda ibnu malik ya ishara fa'alun nawmi fa'alun naw fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badilu wadannan sune kadan daga cikin auzanul kasra wato mutun ne mai matukan hakuri sannan bayan ka ga tsantseni gashi bawan Allah gashi kuma ga karatun alqur'ani mai girma kamar yadda ka sani sanadiyan tsoron Allah mutun daya Allah subhanahu wataala zai iya saukar da albarkatu a wannan yankin haka aka san haka sanadiyan wani in ya saba ma Allah Allah ya fusata zai iya halakar da wannan bangara na'am dan haka to anan tambayoyi biyu a karamakallau na'am tambayan farko shi wannan malami na'am wani abun koyi gashi shi ɗaya ne daga cikin manyan malaman qira'o'in alqur'ani na'am kuma gashi yadda ka ambata ga halayen shi da dabi'un shi ga kuma karatu na alqur'ani wanda kullun sai ya karanta izu 60 din nan na'am amma kuma a duk da haka kuma yana sana'a yana fatauci ya bar kasan shi ya dauke abin da ya saya ya kai wata kasa ya je cin ya soya da wannan yana nuna mana lallai da dalibai da ma malamai na'am na ilimi da na addini ya kamata a ce suna da sana'o'i gaskiya za su rika yi da koda ko zai kai ga barin gari ne ko barin kasa su wannan duk gaskiya yana nuna cewa sun fita daga layin su na karatu bane gaskiya ne wannan na'am wannan magana haka ne na farko idan muka duba koma zuwa ga tarihi tun daga annabawa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duka zamu ka same su akwai ƴan kasuwanci akwai ƴan masu sana'a ire-iren su Dawud alaihi salam da kuma sahabbai ire-iren hatta annabi yayi kiwon dabbobi a tarihin sa sannan sahabbai zaka ga akwai ire-iren su Uthman bin Affan manyan ƴan kasuwa ne ga kudi ga imani ga ilimi ga taqwa ire-iren su Abubakar Siddiq da sauran su to saboda haka wannan yana cikin kurakurai wanda wasu daga cikin daliban ilimi da malamai a da suka afka ciki malami shi idan yana ga malami ne sai dai ya zauna cikin soro ya nada kafafuwa sai dai a zo a kawo masa wannan kuskure ne a ware ka duk da wannan ba maudu'in da muke abin nan amma dai wannan kuskure ne ya gamata a mutum ya kasance bayan ilimi da yake kokarin wato tarawa kuma kasance yana da abin da zai dinga dogaro akai ba sai ya tsaya kallon ala gairihi ba wato ba sai ya tsaya wajen wani wanda shi ya jira sai dai a zo a bashi ba wannan musamman ɗan shekarun da suka wuce da dama daga cikin malamai magabata sun fada cikin wannan musamman a wasu daga cikin kasashe to saboda haka kuma da wannan nake so in kara janyo hankalin ƴan uwa
'yan kasuwa da masu aikin gwamnati wanda suke da'iman sai su ce su aikin gwamnatin su ko kasuwanci yana shagaltar da su akan karatun addini ko riko da alkur'ani mai girma wannan kuskure ne idan mutum zai kasance babban dan kasuwa ne sannan ma'aikacin gwamnati zai ƙara kuma da rike littafin Allah subhanahu wata'ala zaka ga Allah zai sanya masa albarka wato a cikin kasuwancin sa ko a cikin aikin da yake shi qur'ani wato shifa ne kariya ne kuma magani ne idan mutum zai rike shi yana karanta shi dare da rana masifofi da fitintinu da bala'o'i da dama kila za su same shi ta sanadiyan karatun na Allah subhanahu wata'ala zai masa kariya wato zai kare shi shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin to duk wanda ya riko da alqur'ani za ga Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma rayuwarsa albarka in dan kasuwa ne za ga Allah ya sa ma kasuwancinsa albarka in mai aikin gwamnati ne za ga Allah ya sa ma aikinsa albarka duk wasu mahassada da makiya da masu mugun nufi sanadiyar rike Allah dai da littafin sa zaga Allah yana bashi kariya yana bashi kariya baya bukatan sai yaji yana neman wasu surkulli akan kariya akan sa qur'ani kawai in yarke shi ya wadatar da shi insha Allah koda sihiri za a mai ko makamanci haka ba zai iya tasiri ba da yaddan Allah albarka alqur'ani wannan sautin na alqur'ani ai za a iya mai ma yana cikin karatu alqur'ani alqur'ani ya mai da wannan tunda shaytanai ba sa iya kusantan qur'ani kona su yake kuma da mafi yawa da su ake amfani kuma da su ake amfani wajen jefa wajen sihiri can to kuma haka alqur'ani albarka ne duk wanda rike shi insha Allah za ga ya zama mai albarka wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun to mubarakun haka Allah ya kira shi mai albarka to saboda haka tambaya ta biyu a wannan din na kace albarka Allah na iya saukar da albarka a guri na sanadin mutum daya kuma su mutane da suke wa Allah biyayya suke karanta alqur'ani suke yin ibada da addu'o'i na sannan a lokaci guda kuma akasin hakan ma sanadin mutum daya ko wadansu mutane Allah yana iya fushi da guri kuma ya halakar ko ya sako bala'i da musibo a wurin saboda mutum daya da irin ta bargaza ko munanan ayyuka da yake yi na'am akar makallawo wannan to ya waccan aya da take cewa laifin wani baya shafan wani na'am to kaman yanzu su laifin wani kaman bai shafe su ba anan eh to ai shi yasa qur'ani wani sashin sa yana fassara wani sashi eh to kaga shi yasa wani aya Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa kuma haka Allah yake cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim ma kana Allahu mu'adhibahum hum yastaghfirun to shi idan irin wannan jaraba ta zo da ma kowa za a tashe shi ne gurgurdan wato niyyar sa kamar yadda ya tabbata hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda haka koda wannan jarabawan ta zo wanda shi bai aikata wani laifi kaga kamar irin zaizayen kasa misali idan Allah ya jarabci wuri saboda kila wasu masu aikata sabo kaga kila gida na karuwai ko makamancin haka idan yayi muni sai ga wata sa'a wurin Allah ya jarabce su sai kasan wurin ya rufta to kaga ba zai a ce wasu wanda wannan bai shafe su ba wato kuma su ma za su shiga cikin wannan zunubin ba za su shiga ba amma a duniya dai laifin wani zai iya sa abinda ko ukubar da Allah ya saukar ta shafi har wanda bai yi wannan laifin ba eh dama idan mu shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa amma shi a lahira babu ruwan shi a lahira babu ruwan shi eh kamar yanzu misali cikin abun hawa misali wata sa zaga mutum idan yayi sabo ko makamancin haka sanadiyar haka yana cikin abun hawa sai jarabta ta zo hatsari ya zo ya same su gabaki daya to kaga shi wannan wanda yayi saban kaga ai shi kila sanadiyan saban da yayi wannan al'amarin ya faru amma sauran su ba su ma san yayi wannan saban ba to saboda haka wannan ba zai ga mi sauran ba to kuma ba za a tuhume shi da zama sanadin halakar waɗansu ko mutum eh ya zama sanadi mana eh tunda sanadiyan saban da yayi kamar yadda aka san haka albarka sanadiyan ɗaya idan
wato ya kasance mai tsoron Allah bayanin da muka yi aka saukar da wato ni'imomi da rahamomi kaga har kafiri wannan ni'iman za ta shafe shi wanda kuma shi bai ma yadda da Allah ba gabaki daya amma kuma in za a saukar da ruwan sama ko za a dauki musibu ko makamancin haka shi ma zai shiga cikin wannan kariya kaga ba za a ce to wannan rahaman tun da ta shafe shi shi ma ya zama musulmi ba na'am gaskiya ina fata an gane na'am sure na'am doctor tayyib to saboda haka muna bayani akan abin da ya shafi ana riko da alqur'ani da kokarin karanta shi dare da rana shi yasa daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka samu irin su Uthman bin Affan cikin tarihin su da ake ruwaitowa cewa idan azumi ya shiga kullun sai sun soki alqur'ani mai girma Uthman bin Affan shi yasa lokacin da aka kashe sa Hassan bin Thabit da yake wato rasa baitoci na rasa din sa yake cewa dahu bi ashmata unwani sujudi bihi yaqta'u al-layla tasbihan wa qur'ana ya kasance mutum ne mai yawaita karatun alqur'ani tunda lokacin da aka zo karanta shi a kashe shi an same shi ya bude alqur'ani yana karantawa kuma kamar yadda al-imam az-zahabi rahmatullahi ta'ala alayhi yayi sharh haka a cikin littafin sa sirr alamin nubala cewa yayi mafarki cewa sataftur ma'ana yaga annabi yake ce masa zaka sharuwa gobe da mu zaka yi bude baki da mu sai Uthman bin Affan ya tashi da azumi yana cikin karatu Imam Zahabi ya kawo aqwal da dama wasu suka ce sun zo ne da yamma bayan al'asar yana karatun Qur'anin karshen ayan fasa yakfikahumullah wasu malamai suka ce a ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas daidai wannan gaban dukkan maganganun malamai ne lokacin da suka kashe shi yana karatun wannan wurin amma ya fasa ya kafika a ra'ayin wasu malamai ko wallahi ya asimaka wannan shafin a lokacin saboda shi mai yana yawaita karatun alqur'ani wannan yana cikin wato tabi'a ta Uthman bin Affan haka yana raye dare gabaki ɗaya wajen karatun alqur'ani to cikin abubuwan da ake rawaitowa saboda yanda ya rike alqur'ani ki yawaita karatun sa idan aka shiga watan azumi kullun sai ya karanta alqur'ani gabaki ɗayan sa haka al-imamu shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi shi daga cikin abubuwan da ake ruwaitowa daga gare shi kuma idan aka shiga watan azumi kullun sai ya sauki alqur'ani so biyu kullun sai ya sauka so biyu al-imamu shafi'i to wannan duka qisas din wato abinda zamu lura shine magabata gabaki ɗaya sun kasance ba sa wasa wajen karatun alqur'ani dare da rana da wannan ne muke janyo hankalin ƴan uwa kowane mutum musulmi dole ya sanya ma kansa wato wani adadi wato na musamman wanda a kullun zai dinga karantawa ya kasance ya san cewa in dai ba da wani uzuri ba ko wani lalura duk kwana kaza zai sauki alqur'ani mai girma shi yasa daga cikin malaman da muka yi karatu wurin su mun ga wasu su duk kwana uku suna sauki alqur'ani daga cikin malaman wasu duk kwana hudu akwai wanda kuma ɗaya daga cikin malaman mu duk sati sai ya sauki alqur'ani wasu kuma duk wata zaka same su dai suna da wurdi wanda yake sabit wato subu sun aje wani miqdari wani adadi wanda kullun sai sun aiwa wannan zai iya cewa mun yi rayuwa da su wannan ido da ido mun yi kuma karatu hannun su to saboda haka kowane mutum musulmi aya ga mace kasance wato a mu'amalar sa alakan sa da alqur'ani baya rabuwa wajen karatun sa da adadin da muka yi bayani wanda zai sanya ma kansa abu na gaba shine daga cikin yanda ga mace mutum musulmi ya mu'amalarci alqur'ani mai girma kuma alakan sa ya kasance wato da alqur'ani mai girma shine ya kasance mai tsantseni akan abin da ya shafi alqur'ani mai girma kare dinga kirkiran wasu abubuwa yana jinginawa ko wasu maganganu wanda ba na Allah bane sai ce ai Allah ya ce kaza wannan kuskure ne shi yasa Allah yake cewa anta qulu ala llahi ma la ta'lamun haka za mu ga tarihin sahabbai Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala an watara amma tambayan wafakiyatan wa abba kamar yadda aka ruwaito menene ma'anan wannan aya amma tafsirin sa cikakken tafsiri ya shige masa sai ke ya bada uzuri ba zai iya fassara ayan ba
yake cewa ayu sama'in tudhilluni wa ayu ardin tuqilluni idha qultu fi kalami la ma la a'lam. To kaga wannan kuma ya zama ruwan dare ake cewa a Hausance, shine za ga mutane wani sai ya kirkira ma magana daga gare shi da kansa sai ce ai Allah ya ce kaza, kuma alhali ƙarya ne. To wannan kusure ne, ba a kankan ba akan abin da ya shafi littafin Allah subhanahu wataala, kuma ba a mai hawan kawara. Mutum dole ne in zai jingina magana ga Allah subhanahu wataala ya san cewa ya karanta wannan ayan, ya san ma'ananta da abin da ta kunsa, sannan ko zai ce Allah ya ce kaza. Sannan abu na gaba daga cikin abubuwan da ya gamata wato kowane mutum musulmi ya kiyaye ta bangaren alaka tsakaninsa da alkur'ani mai girma, sannan kuma da mu'amalarsa na yau da gobe, shine ya gamata kowane mutum musulmi ya dinga tashi cikin dare yana sallah dare da alkur'ani mai girma haqiqa. Shi yasa dangane da sallan dare malamai sun annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance wajibi ne gare shi, duk da wasu sun ce farko mustahabbi ne aka mai da shi wajibi da dai sauran maganganu da su al-Imam al-Aini suka yi da Ibn Hajar a cikin Umdatul Qari da Fathul Bari na shi Ibn Hajar da Umdatul Qari na al-Imam al-Aini. To amma a takaice dai Allah ya bada bayani, yake yayi bayani wa minal layli fatahajjal bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To ya gamata kowane mutum musulmi ya dinga kokari wato yana tashi cikin dare yana sallah da wani bangare na alqur'ani mai girma, saboda sallah da alqur'ani a cikin dare yana ɗaya daga cikin abubuwa da za su kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ina fata ana tare da ni. Sannan kuma yana cikin lokuta wanda mutum zai samu kusanci zuwa ga ubangijinsa, haka ko buƙatuwa mutum yake da shi ko damuwa ta dabaibaye shi da jarabawa na rayuwa, to wallahi idan zai rike sallan dare yana tashi cikin dare yana karatun alqur'ani yana sallah da shi yana roƙo Allah insha Allah ta'ala Allah zai yaye masa dukkan wata damuwa da take damunsa. Saboda haka hadithin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata Allah yana saukowa da kansa ƙarshen dare ya ji wane ne yake wato bauta masa yana roƙonsa ya biya masa buƙatunsa, wane ne yake neman gafararsa ya gafarta masa zunubansa. To saboda haka mutane lokacin mafiya duk suna bacci lokacin zai bude kofofi na biyan bukata, to shi yasa duk daga baya kuma sai a zo sai ai tafafutuka. To shi yasa duk wanda zai rike sallan dare za a ga dukkan wasu matsalolin sa na rayuwa suna ta gushewa, idan budi yake so na arziki za a ga da yaddan Allah idan ya rike sallan dare da istighfari yana cewa astaghfirullah wa atubu ilai. To waɗannan idan ya rike sallan dare da istighfari to lalle ko dan kasuwa ne ko dan abin nan ne mai kasuwanci ne zaka ga Allah subhanahu wataala ya haɓaka masa dukiyarsa wato ta zama mai yawa, indai zai rike Allah yana tashi cikin dare yana roƙonsa kuma yana istighfari. Shi yasa Allah yake cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. To sabira ka duk wanda zai rike sallan dare da alqur'ani mai girma da istighfari dukkan ni'imomin nan da Allah ya ambace su Allah zai wadata shi da su, yaya yake so ta sanadiyan ruko da alqur'ani insha Allah Allah zai azarta shi da yaya, haka dukiya yake so budi dai menene dai da sauransu. To saboda haka hadisi na'am saboda lokacin namu ina ganin dole zamu jabrikin wannan bangare anan watakila wannan tashiyar magana watakila matashiyar maganan nan zamu raba ta biyu wannan insha Allah ya zama da farko, sannan insha Allah wani lokaci muka tuntuɓi dakta zamu samu lokacin da zamu sake zaunawa mu ƙarƙare ko mu dora a bisa wannan adadi da aka yi na wannan darasi, saboda bisa ɗabi'ar shirin akwai ɓangaren masu kallo da sauraro wanda
za su shigo su yi tambayoyi. Kuma akwai tambayoyi kaina da na so in yi, amma dai ina ganin saboda lokacin bari mu dakatar a nan ɗin, insha Allah kamu zuwa lokaci na gaba kan darasin. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro. Muna tare da shirin majalisin malamai na DITV da kuma Alheri Radio, kuma Alhaji Dr. Yahuza Yashe kan ɗauki ɗawainiyar kawo muku shirin a kodayaushe. Muna tare da Sheikh Dr. Nasir Yahya Abubakar wanda yake mana darasi a bisa matashiyar magana ta mu'amala da ya kamata musulmi ya yi da Alƙur'ani. Dakta shi ne babban director na Al-Ma'ali International Academy da ke a nan Kaduna, sannan kuma coordinator na makarantar Alƙur'ani mai tsarki na Afirka wadda take da cibiya a Malaysia. Za ku iya bibiyar mu ta shafin zumunta na Facebook a shafin Mukhtar Ishaq Abdul Mumin da kuma shafin YouTube wanda yake a tafarkin Magabata TV. Sannan kuma akwai lambar WhatsApp wanda duk yake bukata za a iya tura mishi wannan karatu ta lambar WhatsApp 0807443973. Sannan akwai shafin Telegram ma wanda za ku iya samu a DITV Dausayin Musulunci, duk za a iya samu wannan darasi da kuma karatuttuka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Dakta, kamun mbuɗe layuka. Maganar ɗazu da kai na karanta Alƙur'ani ɗin nan, shin za a iya cewa idan mutum baya karanta Alƙur'ani ya wuce wata wasu adadi ko wani mako ta kwata, shi dai musulmi kaga shi da karatun Alƙur'ani kila sai dai a cikin sallah, to za a iya cewa yana cikin waɗanda suke ƙaurace ma Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai iya tuhumar shi ko kuma ya kama shi da wannan laifi na cewar baya karanta Alƙur'ani duk da yana yin waɗansu ayyuka kamar sallah da azumi da sauransu? Yana karanta shi, yana soke shi fiye da wata kake nufi. Kwata-kwata karatun Alƙur'ani baya yin su gaba ke inda ba kamar a cikin sallah ba. Wannan yana cikin na bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ajma'in man ihtada bi hadihi wa sunnati bi sunnati al-muhtadin amma ba'd. Na'am, haqiqa kamar yadda malamai ma'abuta ilimi suka yi bayani, wannan makai isharar su dazun ire-iren su al-Imam an-Nawawi hatta al-Imam al-Ghazali a ƙarƙashin wannan hadisin da muka kawo na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen sharhin Abdullahi hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As akan wasu kwanuka ne yafi dacewa ya dinga soki Alƙur'ani. To sun yi wannan bayanin cewa duk wanda ya kasance yana wata ɗaya ma yana wuce masa bai soki Alƙur'ani ba, to yana cikin waɗanda wato suke ƙaurace mai Alƙur'ani mai girma. To ina kuma ga a ce mutum ma gaba ɗaya kwata-kwata baya karatun Alƙur'ani, kaga wannan shi yafi muni sosai. To saboda haka shi ƙaurace mai Alƙur'ani mataki-mataki ne. Idan ya kasance mutum baya yawan karatunsa ko baya karatunsa gabaki ɗaya, wannan yana cikin wanda suka ƙaurace masa haƙiƙa. To kuma abinda zai ƙara muni idan a ce ma bai ma aiki da Alƙur'ani, kaga wal iyadu billah, idan ya kasance baya ma aiki da Alƙur'ani idan ya mutu, to lalle akwai hatsari sosai. Idan Allah bai gafarta masa ba, makomansa zai iya kasancewa wutan jahannama. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Amin amin. Allah ya sauke. To sai maganar aiki, azukakan magana ka ce Alƙur'ani da kuma hadisai ko sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin kasancewar maɓuɓɓuga ko inda ake samo shari'a manya-manyan shi Alƙur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma wasu lokutan sai waɗansu suka nuna kamar malaman da suka ɓangaren ilimin Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani ba sai sun san ilimin hadisi ba, sun yi ilimin hadisi ba, kuma za su iya samun kusan duk abubuwan da ake bukata na yin
ayyuka na ibada da abin da ya shafi kudirce kudirce na imani da mu'amala duk komi yana a cikin alqur'ani kuma har ma suka nuna shakku a wasu bangarori na alqur'ani hadisai wanda suke cewa ka ja wannan su shiga tunda aya ta ce kaza kamata kuma ka ƙara da wani ko ka kawo wani abu wanda ba alqur'ani ba tunda ga alqur'ani mai tsarki kuma tabbas dahir ne na'am wato wannan musiba din lalle ta samu sassa da dama na kasashe na duniya bayyanan wasu mutane waɗanda ake kiran su qur'aniyun wanda a nan Najeriya ana kiran su ƴan kala da daban sai in faɗi kalmar ƴan kala yani wai annabi suke ce mai kato wal iyad billah to haƙiƙa waɗannan duk wanda ya hau kujeran naki wajen rashin yin aiki da hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam to wannan ya dau kujeran wato rushe alqur'ani ne gabaki ɗayan sa subhanallah lalle duk wanda bai yadda da hadisi ba na annabi to bai yadda da alqur'ani ba saboda wahayi da aka saukar ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kashi biyu ne wahayi na alqur'ani sannan maganganun da yake faɗa shi yasa Allah yake cewa wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima alhikma anan jamhurun malamai na tafsir wanda aka yadda da su masu ilimi na alqur'ani sun ce ita ce sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to saboda haka a duk wanda bai yadda da hadisi ba bai yadda da alqur'ani ba tunda ayoyi da dama Allah yayi umarni a yi ma annabi ta'a man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni bal Allah ya kore imani ma cikakken imani ga wanda bai yadda da annabi ba ko hadisan sa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima kuma alqur'ani karan kansa mutum ba zai fahince shi ba in bai san sunna ba na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda rukunan musulunci gabaki ɗayan su tunda kalmar shahada da yanda za a gabatar da salloli da yadda za a yi aikin hajji da yanda za a yi zakka fidda zakka waɗannan ga da azumi gabaki ɗayan su babu inda za ka samu cikakken bayanin su alqur'ani mai girma dole sai ta hanyar me harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to saboda haka babu wani hujja kuma wani dalili na ilimi masu wannan akida wanda suka dogara da ita in banda soyayya zukatan su da maganganun da suka gina akan jahilci wato rashin ilimi wanda suka hau suka zauna akai madatta sukan ce da shi hadisan nan ko su hadisan nan da ake da sunna din nan akwai da yawa abubuwan da ba su inganta ba tulin hadisai waɗanda sun ninnan kama hadisan da aka ce sun inganta su ma waɗanda aka ce inganta to wata rana sai ka ga wannan ya ce ya inganta wani malamin kuma ya ce bai inganta ba wannan suna daga cikin wannan duka yana cikin jahilci tunda idan ba jahili shi Qur'ani da suka yadda da shi shi ma akwai qira'atu shadha wanda ba a karatu da su to ya za su yi da qira'atu shadha kaga idan haka sai su ce shi ma qur'anin ba su yadda da shi ba tunda daga cike misali laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum min anfusikum akwai qira'a shadha min anfusikum min anfusikum kaga wannan qira'a shadha ce ba min anfusikum min anfusikum daga nafis na'am gane to kaga saboda haka wannan malamai tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka ruwaito mana alqur'ani kamar yadda muka yi bayani da tawatur wato jama'a tawaga wanda haduwan nan nasu da adadin su ba zai yi ƙarya ba shi yasa suka zo suka sanya sharuɗa na karban alqur'ani kamar yadda suka sanya sharuɗa na karban kowace qira'a ko riwaya haka malamai ma abota ilimi suka sanya sharuɗa shi ma na karban hadisi wanda idan bai cika ba ba za a karɓi wannan hadisin wannan ba hadisi bane aka samu wannan kawai kaga wannan ya nuna karancin ilimin su akan alqur'ani mai girma Allah ya shirya da mu masu kallon mu da sauraro ana iya kiran 0814567335 da 0906513416
tara-tara domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Sannan akwai lamba da waɗanda suke wajen jihar Kaduna za su iya kira za su ganta kan allon talabijin ɗinsu. Assalamu alaikum. Na'am. A gurguje da wa muke magana kuma me tambayar ka? Wa alaikum assalam. Kana tare da mu malam? Eh ne, sunana Tukur Garba, kudin daga Samurin Zaria. Me tambayar ka malam Tukur? Nace kamar yanda akan saka cikakken Alkur'ani a cikin waya. Mm. Don mutum ya shiga ban daki ya zai yi da shi zai aje wayar a waje ne ko ku ya shiga da ita ban daki ba matsala. Na'am malam Tukur, insha Allah za ka ji amsa. Assalamu alaikum. السلام عليكم. وعليكم السلام. وانني ما رأيو؟ رأيو كче؟ مالم إبراهيم ميت أمبركا. تو ba laifi to insha Allah za mu ji daga doctor masha Allah doctor me tambayar farko malam Muhammadu Tukur da kai magana girmama alqur'ani idan ya kashi na'am yace waya da akan saka alqur'ani cikakke a ciki da ya halatta mutum ya shiga bayi da wannan wayar na'am Na'am wayan da ake sanya aka sanya alqur'ani mai girma abinda ya kasance yafi dacewa cikin ladubba kada mutum ya sanya ringington dinsa wato da aya na alqur'ani misali ya kasance idan aka kira shi sai a ji aya take karatu sauki yana karatu na alqur'ani mai girma domin za a iya kiran shi yana cikin bandaki za a iya kiran shi yana cikin bandaki na'am to kada a sa wannan kada a sanya wannan sai a sa wani sauti daban wani sauti na daban to amma dan application din yana cikin wayan mutum babu laifi akan haka tunda ai ta wayan tana kulle ne tunda ai shi ma din mutum yanda muka yi bayanin muhaddata yanzu ai kaga da dama akwai wanda sun haddace alqur'ani yana cikin memory din kuma za su shiga bayi kaga idan haka sai a ce to dan haka yadda ba aka hana shi karantawa a cikin bayin to ko ba zai kunna na waya din a cikin bayi ba haka ba zai san yaren intern ba amma wanda yake yana nan a cikin zuciya ko a kwakwalwar shi ya babu laifi to zai shiga bayi yayi abin da zai yi a bayi kamar yadda wanda yake cikin waya shi ma zai shiga waya da ba sai bayi da waya babu laifi masha Allah to shi malam Ibrahim tambayar shi mutumin da yake kaman dan kasuwa yana shago ko yana a kasuwancin shi yana tare da alqur'ani yana karanta yana karanta to sai aka zo aka ce a bani kaza na'am nawa kaza sai yanki ce kaza kaza sai kuma ya dora ya ci gaba da karatu alqur'ani wannan ya saba mala da babu laifi haka insha Allah ta'ala idan yana cikin karatunsa idan wani ya zo so sai ya aje alqur'ani wurin da ya dace haka sai ya sallame shi idan ya sallame shi sai ya tsawa alqur'anin sai ya ci gaba da karatu to shi yasa yan kasuwan da suke aikata haka suna burge ni sosai musamman yan kasuwa na jihar Kano za a ga suna riko da alqur'ani sosai da kuma karatun addini za a ga dan kasuwa ya tafi da wato ya tafi kasuwancin sa shagon sa da kuma wato littafin sa na addini ko qur'anin sa da yaga ya samu dama babu wanda yazo sai ya bude ta karatun sa to wannan da sauran yan kasuwa za su dinga haka din da an samu wato ci gaba sosai a cikin yan kasuwan yan kasuwanni masha Allah na'am wa alaikum assalam barka dai wane ne Mala Nasir me tambayar ka? Tambaya ta yake cewa. Na'am. Kamar mutumin da ya yi sabon shagowa. Ya rage kuma da kuma ya yi da kan shi aka karanta mai shahar ba. Ya wani ya samu falala haka. Ko kuma ɓangaren abin da ya shafi. Gida? Me hukuncin wannan? Na yi na hukuncin
To mun gode Malam Nas. To madalla Malam Nas. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To da muke magana. To madalla ba tambaya ku? To insha Allah to ku ƙara ku saurare mu insha Allah mun gode sai da safi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wane ne? Barka dai. Sunana injiniya Hassan mai jarin jikin na garin Gada. Me tambayar ka injiniya? Aiwa to game da karatun da mallam ya can a baya. Na falalan hadda Al-Qur'ani din da a cikin ƴan kwanaki. To tambaya ta ga mallam ga wanda shi bai haddace Al-Qur'ani ga baki ɗaya fa. Ya yi kamata ya samu ya yi wannan abu don ya shi ma ya fa'idanci da wannan abin da karatu da mallam ya yi. To insha Allah za ka ji. To da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya. To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Na'am. Wane ne? Na'am. Malam barka da. Malam na ansawa. Sunanka? Sunana Abdullahi daga Jos. Malam Abdullahi me tambayan ka? Tambaya na shi ne malam kamar mutum ne a wajen kasuwarsa. Na'am. Yana kasuwa kuma wurin da yake kasuwancin akwai majalisi mutane za ka samu an zo ana hira kai misali. Kuma sai ya ɗauko Al-Qur'ani yana karantawa haka a bayyane. Ga jama'a nan ana ta hira a wannan gurin. Shin me ya hukuncin yin haka? Na'am. Yawa shi ne. To mun gode Malam Abdullahi daga Jos. Dokta. Na'am. Shi takwaranka. Na'am. Tambayar shi. Na'am. Shin wanda bai abin ga wurin abin ga shago ko gida. Na'am. Sabon shago ko sabon kanti ko sabon gurin sana'a ko gida na zama. Sai mutum ya ɗauko malamai shi ba shi ne karanta ba sai ɗauko malamai sai su zo su karanta mashi Al-Qur'ani a gurin. Na'am. Shi ma wannan yana daga cikin kyakkyawar mu'amala da Al-Qur'ani ya ce domin neman albarka da samun falala. To gaskiya wannan tambaya tana ɗaya daga tambayoyi da ake yawaita yi mana ita. Idan mutum Allah subhanahu wataala ya yassare masa da gina gida sai ya ɗau makarantar Al-Qur'ani su je su soke Al-Qur'ani domin ya samu tubarraki da wannan Al-Qur'ani ko kuma shago ko makamancin haka. A gaskiya babu wani nasi ingantacce wanda ya tabbata wajen aikata haka ɗin. Kuma karatu Al-Qur'ani ibada ne kuma al-asl fil ibada at-tawaqquf. Wato ita ibada ba a yin ta ne sai gwargwadon koyan Al-Qur'ani ko kuma koyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi mutum ne zai ga ya kamata a yi kaza. Yawwa ba mutum bane shi zai ga ra'ayin kansa ba tare da wani dalili ba ko wani daga cikin magabata ya taba aikata haka. Yaga kawai cewa shi yana ga ya gamata a yi haka. To wannan kuskure. Ko da ba a samu abin da ya hana ba. Ko da idan ibada ne. Indai ibada ce ya kamata a ce mushi yana da wani nasi yawwa wanda ya dogara a kai. To saboda haka haƙiƙa abin da ya fi dacewa nasoshi da suka tabbata a wannan shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa dukkan gidan da ake karanta suratul baqara to shaitanai ba sa iya kusantan wannan gidan. Suratul baqara wannan ingantaccen hadisin Annabi ne. To saboda haka abin da ya fi dacewa ga wanda Allah subhanahu wataala ya masa baiwa na samun gida sabo da ya gina ko shago ko makamancin haka shine idan ya zo shiga sai ya addu'i wanda suka tabbata a sunna ire-iren su a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq
ana son mutun ya karanta haka so uku ya tofa wanda idan ya haka nas ya tabbata insha Allah babu abin da zai iya cutar da shi a wannan wurin to irin waɗannan addu'o'i da suka inganta su ya gamata mutun yayi sai kuma ita karatun suratul baqara din da ake so mutun ya dinga yi kuma ba wai so daya ba a tashi ba tunda irin wannan saukan da ake yi wannan ba sauka bane haƙiƙa wanda za a gayyato mutum 20 30 sai a raba izo ɗaya izo biyu wannan kaga kowane mutum zai karanta izo biyu ne ya tashi ya tafi wani ma kila ma zai ta motsa bakin ne kila ma ba ma yana yi magin gadi na yi ban shi ma ba ma karatun yake ba to kawai dai idan lokaci yayi ya tarkata waɗannan hizuzzukan da aka bashi sai ya bada shi kenan an gama to saboda haka wannan ba sauka bane to amma akwai wasu da suke sai dai kawai kowa ya karanta ma kanshi izo buya tafi kamar yanzu ba za a ci an sauki alƙur'ani ba za a ci an sauki alƙur'ani so ake mutum daya kenan ya yawaita karanta suratul baqara akwai wata siga kuma da naga wasu na yi za su zauna su kewaye wannan ya karanta wani adadi sai wannan ya karba sai wannan ya karba tun daga suratul fatiha haka baqara haka ali imran haka har zuwa suratul nasi kaga wannan kowa kamar yanzu misali sallan tarawihi da ake raka'a 11 ko 13 ko kuma fiye da haka kamar ra'ayin wasu malamai to idan misali aka zo sai a ce kai kai raka'a biyu wannan ya raka'a biyu kowa a rarrabu kowa ya raka'a biyu an gama raka'o'i 11 ne ko 13 ko 20 kaga kowa idan ya tashi kowa ya yi raka'a biyu to saboda haka tunda ba wai masallacin ko wurin ne ake so a yi raka'a kaza ba a'a kowa shi daidai haka ne shekaran kanshi ya kamata ya yi wannan raka'a 11 ne to saboda haka ga wanda Allah subhanahu wataala ya masa baiwan gida ya gina gida sabo ko shago to abinda ake so yayi addu'a din na tarewa wannan wurin wanda annabi yake cewa idan mutum yayi insha Allah babu abinda zai iya cutar da shi da kuma wannan hadisi ne na annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha idan yayi waɗannan addu'o'in sabite bangaren alqur'ani sai kullun ya dinga yi wata karanta shi kullum misali idan wirdin sa abinda yake karanta ayi ne ya wuce izo biyar bayan ya karanta suratul baqara sai ya ci gaba daga inda ya tsaya misali kullun yana karanta izo 10 a rayuwarsa kaga a kullun zai iya karanta suratul baqara domin wannan kariya din na wannan gida din ko makamancin haka sannan saura izo biyar sai ya dora daga inda ya tsaya wannan sauki idan ya sauke sai ya kara dawowa to haka ne zai samu albarkaci na wannan gida din ko shago ko makamancin haka insha Allah tunda ya gina ibadarsa a karkashin koyarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to amma wanda shi ba zai iya karantawa ba zai iya sanya cassette misali na idan shi ba zai iya koyar zai iya sanya cassette babu laifi akan haka in kuma yana da zai iya sanya kase sai ya yawaita sauke suratul baqara din kusan kullun ya saka kase sauke yana yawa an karanta suratul baqara a wurin insha Allah masha Allah to injiniya shi tambayar shi kamar ka amsa ta mutumin da bai haddace alqur'ani ba ko ba zai iya karanta tun daga baqara ko suratul fatiha zuwa nas bakin inda ya iya zai ta maimaitawa wannan gurin ko ba zai iya ka maimaitawa masha Allah ai da Allah yake cewa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara nan min inna malami ma abuta ilmi sun yi sabani wajen tafsir shin bayaniya ce ko tab'idiyya wasu daga cikin manyan malamanmu da muka yi karatu wurin su al-allama Sheikh Muhammad Al-Hassan Al-Dado dan kasar Murtaniya min ahli Shanaqita to shi yana ɗaya daga cikin wanda suke ganin ra'ayin suka rinjaye da wannan bayaniya ce anan wato waraka da sauransu da ake samu na Al-Qur'ani wato ko ina mutum ya iya karanta Allah ya yassare masa iya karatu zai iya karanta wannan babu laifi kuma zai samu wannan albarkan da wannan waraka insha Allah ta'ala to Mala Abdullah daga Jos shi tambayar shi mutumin da gurin da yake sana'a ko gurin da yake aiki ko inda da yake zaune yana so ya karanta alqur'ani kuma wuri ne da mutane suke zaunawa kuma ana firarraki to
haka sai yana karanta alqur'anin tare da kuma wannan hayaniya na rarrake da wannan tambayan tana da muhimmanci ita ma shi yasa malamai ma'abuta alqur'ani suka rubuta littattafai akan ladubba na karatun alqur'anin karan kansa irin su al-Imam an-Nawawi yana da at-tibyan fi adabi hamalat alqur'an da su al-Imam al-Ajuri adabu hamalat alqur'an al-karim da dai sauransu na'am to saboda haka daga cikin ladubba ana son mutum zai karanta alqur'ani ya kasance yana da tsarki cikakke da alwala sannan kuma wuri ya kasance mai natsuwa na'am mai natsuwa to idan ya kasance wurin babu cikakken natsuwa akwai hayaniya to anan mafita shine sai ya saukar da sautin sa sai dan dangaye ka hankali yana jiyar da kansa bai nisa ba eh wannan shine yafi dacewa kamar wanda ya kunna koda kaset ne yana saurare shi ma idan akwai hayaniya a shago a kasuwa ko a area da yake to zai iya rage sautin sai kasance yana jiyar da kansa wannan ladubba duka suna da matukar muhimmanci kowane mutum musulmi ya san su na karatun alqur'ani wanda suka wajaba a kansa da kuma shi wanda ya wajaba akan alqur'ani da kuma wurin karatun alqur'ani da sauransu dan da yawa zaka ga irin haka ko an sanya ko a talabijin kamar wanda tashoshin da ake kamowa musamman karatun alqur'ani ake ko a radio a gida din ko a shago ko a wurin aiki kashi ana yin karatun amma mutanen basu fasa hayaniyan da firan da suke ba ma a saurare ko bai da kalima akan abin da ake faruwa gaskiya eh wannan yana faruwa sosai tunda idan zai iya musu magana su ji ba zai kawo matsala ba ko hayaniya to zai iya musu magana sai su sassauta muryansu saboda girmama littafin Allah subhanahu wataala idan kuma yana ga cewa maganan da zai musu zai iya janyo matsala to sai ya yi da sauti munkhafid wato sai ya jiyar da kansa yayi da hankali haka wannan babu laifi akai insha Allah ta'ala assalamu alaikum wa alaikum assalam laifi Allah alhamdulillah to wace ce to malama Hawwa muna godiya assalamu alaikum wa alaikum assalam na'am malama daga Bauchi malama wace daga Bauchi na'am ban ji sunan ba to mama Ahmad daga Bauchi na'am me tambayar ki na'am to insha Allah doctor zai ya hakuri mama Ahmad kin ga lokacin namu kalli agogon ki gani muna godiya muna godiya masha Allah Dr. Mama Ahmad daga Bauchi watakila ta zamo ta karshe saboda yanayin lokacin tambayar da take yi ana karanta alqur'ani dazuka ce ana karanta alqur'ani a yi tawassuli da shi tace dan take ne koko daga baya me ma tawassuli tukunna shi ina ga ban kaman mace ana karanta alqur'ani ai ban ga ita ta ce ne ana karanta alqur'ani a yi tawassuli da shi amma dai tambayar ta nan take bayan karanta alqur'ani mutum zai tawassuli da karatun da na tambayar ta fi so yanzu yawa koko sai daga wani lokaci kila idan wani abu ya taso mishi sannan ne zai tawassuli da cewa karatun da yake yi na alqur'ani na gane tambayar ta fi hakika shi alqur'ani mai girma ko alqur'ani kai ba dukan ibadu idan mutun ya riga ya aikata su babu laifi yayi tawassuli da su misali ila ya saba kullun zai karanta izo 5 na wirdi haka ko izo 10
to idan ya gama karatunsa sai kila wani abu ya bijiro masa na damuwa ko na addu'a yake so yayi yayi tawassuli da wani ayyuka wanda ya taba yi kamar hadisin da ya tabbata wanda suka shiga kogo ya rufe da su dinna to babu dai fi mutun yace yayi tawassuli da wannan karatun da yayi a jiya ko a dazu bayan ya gama aiki ne ma'ana tawassuli din da Hausa me za a ce tawassuli kaman ya rike shi ya zama da kaman sila ko tsani nasa wanda zai ce albarkacin karatun da nayi dazu ya Allah ka yaye mani wani abu ta sanadiyan wannan ko makamancin haka wannan shi ake nufi da tawassuli yayi istinadi ya dogara da mana ya alakanta wannan kama kafa ya kama kafa da wannan karatun da yayi abanda malamai ma'abuta ilimi suka hana shine kafin yayi yace zai yi tawassuli sai ya kasance kaga shi ba dan Allah zai yi ba kenan zai da zai ne domin wannan bukatar nasa biya mushi bukata zai yi kaza to kila idan aka biya bukatan gobe ba zai kara yin wannan ibada mu karanta alqur'ani na'am amma yana yi idan ya gama zai iya tawassuli da wannan aikin ko kuma dama aikin shi ne ko kuma dama aikin Allah yawa dan Allah yanzu kuma yanzu wata matsala ta taso ko wata bukata ko wani bala'i ya faru yana to sai ce Allah albarkar ibadan da nake maka ta kaza kwarenye mun ka ko ka biya mu to wannan yayi haka ne yayi babu laifi haka kuma su ita ma hanyoyi ne daga cikin hanya da ake kai addu'a kuma ake san ta sosai ka raika raika kamar na'am alhamdulillah assalamu alaikum wa alaikum assalam na'am Alhamdulillah wane ne? Na Muhammad Tukur ne daga nan Ugama amma kuma Kano. To Mallam Muhammad Tukur me tambayar ka? Ina ba ko ha kana kai ne ma ta Allah yanda zan dare Allah ba shi zai dace. Allah amsa. To mun gode kware. Mun dai mana karo da su wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. To barkan ku da gari mallam. To muna godiya sunanka sunana Alhaji Musangaro me tudur ko da kasuwar kawo kasuwar Najeriya to me tambayar ka Alhaji Musa to ban ji ya ga lokaci ya riga ya tafi na tambaya ga shi to amma na ga lokaci ya riga ya tafi ne ba na fata alƙari kuma Allah ya saka da alƙari irin gudunmuwar da ake bada to mun gode kwarai assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah da muke magana to Mallam Hafsat me tambaye ki na'am nace kamar mutum ne shi ana karanta alqur'ani to misali an ce in za a karanta ayi ta'awizi ayi basmala to sai ka rufe ana yi sai tunda hadda ne haka ka riga ka hadda ce sai kuka ƙara sa tare na'am to a matsayin karatun na to insha Allah doctor zai amsa amin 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 daktar ka fahimci tambayar ta na'am wani ne ya haddace ayar sai ya shigo sai ji an kama wata aya sai kama karshe ko ya karshe amma biye a uziya biye bismillah na'am ya wannan tayyib wannan daidai yake da yanda ake wajen karatu alqur'ani da tariqa da ake kira musaffa wannan malamai ma'abuta ilimi sun yi ishara farko karkanta ita isti'adan da Allah yake cewa fa idza qara'tul qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim shin idan mutun zai karanta alqur'anin koda shine na farko isti'aza yin a'udhu billahi din wajibi ne ko ba wajibi ba to wannan malamai sun yi ta ce kace akan wannan mas'ala wasu ce wajibi ne wasu ce ba wajibi ba kowane da dalilin sa shi yasa malamai na qira'at ire-iren su Imam Shatibi da Ibn al-Jazari a Tayyibatun Nashri da suka kai isharar wannan mas'ala idan ma aratta dara taqra'u fas'il jiharan min ash-shaytani billahi mustala ala ma ata fi an-nahl yusran wa intazil li rabbika tanzihan falasta mujahhala wa qad dhakaru lafdha ar-rasul falam yazid ولو صح هذا النقل لم يبق مجملا وفيه مقال في الاصول فروعه فلا تعد منها باسقا مذللا واخفاء فصل اباه اتنا
وكم من فتن كالمحدوي فيه أعمالا وأن سوني بيتوتي للإمام الشاطبي بياني أكن أمن لي شاف استعادة أيوة استعادة وتتندقى بيانت لإيت درشن بيانت لإيت أفركون كراتو لسكيان كراتو لسورانسو لكما دقي أكن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ينا حلستا متنيتي أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفي كوكو بايا حلستا أوجن كراتو وأنا دك مسألة وليني وأنا معلمي ما أبو تأليمي نا حديثي سميت التوناوة أكن سؤن أكن حديثي وأنا سكزوس كي بياني سندق آية معلم أصول الفقه وأنا أمرنا دا الله يي شن يفيد الوجوب أو يفيد الندب الاستحباب تو سي معلم أصول الفقه سكيت تتتونا مسألة أكن وأنا سوكما معلما حديثي وراري أنسى مع النبي وسوراري كرنت القرآن به استعاذة كرن كنسى to wasu kuma aurare an samu yayi to shi ma suka yi ta taba a wannan hada hadisan haka kuma da su a'udhu billahi samii'il alim karin da rashin karin hadisan suna inganta ko basu inganta ba wannan babi ake yi ma masala babi zaman kansa to amma dai a takeice takeitawa shine matukan ba ita bace ta fara karatu alqur'ani to babu laifi idan ta zo ta samu ana karatu ba dole sai ta isti'azan ba ba dole sai za ta iya shiga koda ma da ita aka fara kamar yadda wasu qurra'u irairan su Sheikh Abdul Fatah al-Qadi al-Wafi sharh Shatibiyya da su Ibn al-Jazari a Tayyibatul Nashr da sharhin da yayi Tayyibatul Nashr din na dan sa wanda wasu malami suna jinginta sharhin zuwa ga dan Ibn al-Jazari Muhammad bin Adi bin Yusuf al-Jazari yana da sharhi dan sa da yayin littafin tayyibatul nashri to duka sun tattauna wannan mas'ala to a takeici abin da suke cewa daga cikin wuraren da ba dole bane sai mutun yayi basma isti'aza din shine irin wannan wuri idan ya kasance ba shi ya fara karatu ba shi ila ana musaffa ne suna karanta shafi shafi sai ya kasance shine na biyu wanda zai karanta ko na uku ko na biyar to a wannan halin ba dole sai isti'aza dora kai daga inda to haka kuma shi ma wanda ya shigo ya samu ana yi wannan babu laifi ba dole sai yayi isti'aza to alhamdulillah daktar muna godiya Allah ya saka da alkhairi musu kallon mu da sauraro shirin majalisin malamai na DITV da Alheri Radio shirin da Alhaji Dr. Yahuza yake ya sheke daukar dawainiyar kawo muku shi kodi yaushe Allah ya saka da alkhairi a madadin malaman da ya kasance tare da mu a yau wato da Sheikh Dr. Muhammad Nasir Yahya Abubakar shugaban makarantar Ma'ali International Academy a Kaduna kuma coordinator na makarantun Alkur'ani mai tsarki na Africa da ke da cibiya a Malaysia da ya kasance tare da mu a cikin wannan matashar magana ta alaka ko yadda musulmi ya kamata ya mu'amalanci Alkur'ani wanda kamar yadda nace insha Allah zamani na farko zamu dora a wannan lokaci idan muka samu dama Allah ya saka daktar da alkhairi a madadin daktar a madadin waɗanda suka yi ma daktar Rakiya da waɗanda duk suka bada kokari wurin ganin shirin nan ya zo muku da ma'aikata da kuma shugabanni na DITV da Alheri Radio muna addu'ar kowa Allah ya saka mushi da alkhairi kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya yayi musibo da fatuntunu da suke damun wannan ƙasa a nesa da kusa da fili da boye Allah madaukakin sarki ya albarkace mu baki daya a madadin Abdurrahman Bashir Adam da kan shirye shirin yana gabatarwa ko da yaushe sunana Abdul Wahab Harun da na rike mishi sai mako mai zuwa idan Allah ya mana aran rayuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaikum. Allah ya kai lafiya. Masha Allah.